City Palo. Eh, somebody want to have a cushion. I don't know, a cushion. Never do I have a position. Let's shop a meal to lie. Yes, here. Somebody is some. Hey, Walker. Left and right, gonna be keep back. Instagram does finish that. Hey, my company got my neck, my head, my say, my tail, one neck. One neck. One neck. Sorry, live. It's sorry live for me. Yanzu wani ya ce kun gara. Ko wallahi bidiyo da ke kalla abin da suke shi nake yi. Manna! Garwakin da suke ran. Irin rawan suke yi wai? Haka suke. Amma a jikin maza suke wannan aiki na nuni. Sun kwashe kayan su kam. Ba sa jin bari, ba su ji bari wannan. Ni ko mun haka da yi tun ma in samu ban mata ba. Ga wani tsinan ne kana ganin wannan kaga makamashin jihar nan. Manna haka ta yi. Amma wannan duwawun cikin suke yi. Wai sani suna sabon shot mana. Come see live. Big brother, I think the lion is getting out. A to dama abinda suka je yi kenan fa miliyan 100 wanda ya ci tsakanin ka da wallahi Allah in aka yi final shine ake screening duk wanda ya ci miliyan 100 ya daga ta